يا كاتب التاريخ أسمعني وقل لي ما الخبر، هل راح عهد النصر أم ولى الظفر؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن يكون سنة يقول هنغن سجل سبنا تكنتي تاريخ جن كيو سجل كرا إرجدي برجن هم كي يلبسا يوان تاريخي يوان لا بكرا يقولوا وكذلك عندي دمي دقو كيوي وكذلك عند تيموكا دجاكسنا كركو سبحانه وتعالى دجاكسني الدين كون اليوم فندرا سموذا النبي يمي دا النبي يمي جاكسني كوي كلامك برسو بن تكين كان النبي يمي بندا دنجا صحابي تابعي تابعي كي يصير بندا ابو ويتين دي لابو بندا مون يوغا تشوتير يرا وكذلك تبوري كي كاي بندا كلامك خلفي غا اكو بير سو بن تيان كي انت دبونكو نسو بن تكين انت kan tarihi ani mai hantuma ni goye hantu kiri shi kuna igi to idan fandai kalamka irin kun zaman wara boryan kanyan in mamaki haryanti wakadalika da bosu bana tiyan kanyan in mamaki haryanti kanyan borai mun na fandai hal hun kuna yubi hantu igati tarihi igi shi su zan kai kanyan ga kase wani sai irgi yake di tarihi janib fa ko ne kan bu faru hari wallahi borban bate kayan in irko kutiyan sintin labu bandawo yiwon kofara wa kadhalika nan musiba kan ibon din kasin ba Allah hara boryan kayan in mu ko wai tabi irko annabiyan mai shi yiwonji annabiyan mai ninge diyo tara to nan di irge di tarihi ra haikan du borayin da fonda ki gana da dabar zare ki te hali zama waliman zama wani kulli insha Allah dar ne gana ce dace arangadi irwana bayani nan ka hari wakan iri mai kan tarihi a gwanda muhim halmaki musu asinu qur'ana man dikki sana bal qur'ana ra gwanda sura kamil kan sihi ne suratul qasas sura kan ga salan kisse mu sura karra annabiyan mai kisse mu aga kai na hadin qur'ana guna aya zangu da iwakin da taci ne mujan qur'ana ra sura kan ga salan kisse mu sura bayan kun ga salan kisse mu to follon rano kissa sika ifo sai zamsi kissa gonda a gonda mana muhimma halmanci musu dimma haikan du gurgina hayakan nan adu haya musiba kan abu nimo wani hin bongayi nim su kan haya dira wadi si qur'ana dai an kissa bobu yande dirsi amma qur'anan da hadisi won kisse usulubai kiji da danda irin baikin wasu fondarano mun kiga da dino bar mu fakari bar mu fagi kare bar mu konai mu furnu murada ira maharu ko kani makam mu wala hangan ko mu wala hangan wa kadhalika na film zuwi ko film zuwi da in guna in kun ne kani bal qur'ana da kisi dide har bobo yana ga babu mu tasira qur'ana kisi igono ne yarda danga yawo no ne gina kirgidi qur'ana kisi da hadisi kisi do hare kirgidi annabiyan mai kisi dubne annabiyan mai da diyo kurwara wa kadhalika da haikan annabiyan mai iwana da'awa iwan ce yin margu matkini bore wazun da rufon da ki gana da mana tabo kidi da doron do kidi da ifo kati murado ki woce ki bore ga wa kadhalika rigadi annabiyan mai mu'jizai kai ku subhanahu wa ta'ala gi gaban dinda mu'jiza ki mamaki harukan annabiyan maga kande kan ga labo bore ilakkale kottu kan ilakkale shin kan gayi shin kan dace ne wannan shine ne mu'jiza وكذلك irgidi bolla le kayen garo annabin mai shi kayen ce kinge mi fonde da bu kayen ce kinge mi dorandi nge mu musiba kan duwai hali zam wali man zama irgidi dirora وكذلك da marhala kayra da'watu atun fondo ne ra fur fondo ne ra annabin mai marahili kayra idira annabin mai danga fonde kan boy idira o fonde karra annabin mai gana hali ku kada wato nan di وكذلك النبور سوبنا تكنا النبي ميجا كسني نيمون كوكورا دبور كندي تنغران دي كوكورا دنگا النبي نوح عليه الصلاه والسلام يرغي كيسا يرغي النبي ابراهيم يرغي موسى ده هارون يرغي النبي عيسى بسمبك النبي محمد عليه الصلاه والسلام غا دبور كينكا النبي بندكنا النبي دعوا سي لابو بندابو نوني جنانو نوني هنكنتا يرغي دي هيكن كنكتي لابو بندابو كتم ماماكي هريان boriyan ken kirti baka sinai da boriyan ken kirti kon namai
wa kadhalika ndubor yankai nugui laliyante dubor yankai nugui hanniyante ago ira dangirma ne bor yanki ba mil gui hannate yansi hogi mil muhala annabi mayanno dangu lukman al-hakim ne lukman al-hakim yan wa kadhalika ndul qarnayn yan da bor yankin yanka ifonde numara ki mil hala annabi manno khidrin da bor kangi mande na'am wa kadhalika irgidi bor yan satiyan mu imamaki har yankite danga bor yankin bani isra'ila ya kanye ko subhanahu ta'ala ne iminge go wi dini nge bon wi ngi ya fisi wa kadhalika ne cifo bor yankin ine cifo gawai da haiken ya kakkata bani isra'ila ra kutun mamaki har yan irgidi talut ngan da jaruta nge mu won kissa wa kadhalika irgidi annabi adam izarin ka ken kirwi irga hawkedi mana ashabul kahfi bore ken ko kanton ni buso dara ite hal jirizon fi hinzan diyagga wa kadhalika da dulkarnain irgidi mana maryam wa kadhalika da izo mamaki har ken ti lokutu kan aningi izo hikanti isa alayhi salatu wassalam irgidi ashabul ukhdud bore kanye tondo do in buso din fansi kununu funsara bonko no gene burkul kan manci mandi kan ya irko no imagine do tondo do mara buso dra halidu borfo kan kan ningi ize atkiriye kan go bandarora agubangum jippo zama mun yadda kan koy fogon ki gene kan ka irko subhanahu wa ta'ala to agubangum jippo zam shartona wo burago humbun gi dosi izo atkiriya kan go ham bandararo rangno ne wo brase koy ni go ko fondara irgidi bor woni kisse o kadalik irgidi ci biro bore bi mana ashabul fili kanyan ite cinge mukaba celi irko subhanahu wa ta'ala ton disen sambi bon kan ton den ifunde jahannama ra ika kijindo de bor fokulu do tondo kay ga jindo da borama go hantum tondo ga wa kadalik irgidi hariyan kan kangati annab zamanu ra duwange kenya annabi kuma da sanda da tabi kan annabi di wangu iri kan annabi te halaga da'awa karkasai halbore gudu da'awa gata hala ko to na kirku subhanahu wa ta'ala aga annabi wazo no kabul labo banda bu bore gata yaka kufra dinara jama danga gazo badar wangu da uhud wangu kan surat ali imran ni margu wa kadhalika rigidi hunain wangu da tabuk wangu kan katobara wa kadhalika rigidi ahzab wangu kasigini ahzab gazatul ahzab kan kama suratul ahzab ra da annabi hijira da annabi isa wal miraj ben ko yun matan ben ko yun mamaki kan tara ifo kati fa'ile kan go kisra fa'ile kan go kisra ya haska bagumu agoyira irgidi haykan bon ina annabiyan mai samba annabiyan mai ngeno kan da kisla bu banda bon dum ci annabiyan mai istu kissa dai ma can nabiyan mai isu tarihi nan kulkan di tarihi alfaga al-islamu no ba yahudu no ba burkan sun da addini no a bera bayan wa mandami annabiyan mai do hari kan bono a ginga bera sambu zama annabiyan mai ne no gunda tarihi burahan no gunda tarihi kan di yanga kan bore shi amma bullalo kan man goy hannati a filla da goy da te goy ba jamara da den skanu san kubin ni magisal tarihin kaga wani sai ago albarka kirgudu fa'ida kirgudu tarifera irgidi matkan annabiyan mai ininge da'awa sayida da fonda ki gana da tabo kidi diddi wadin ngono gana irma baikan ya dinga aikan na irko subhanahu wa ta'ala wali su banantayo bor su banantayo kuban da tabi iri addina sayan fonda ya dinga irmu kalirmu ditawe ni gonda dondon ya hanno ira asen ko ina annabi sai irman diyo fo kulsan mazanika zanimanka diyo kusin kirsan bahannika kadai wahi ko diyo dinga kan amabai kan ganiya harfu kusin ki gantin kadai ay kusfan tala walin sai wai gana wa kadalika irgidi tarihi gice birse annabi muhammad alaihi salatu wassalam bumbo kan burkun qur'ana zuman dir ko kisen de da sai kan kisen nu ga annabo gabandi agana annabon bai kan wiza tabi kulkan gidi sande kulkan gidi bor yandi sande idi tabi halin gakka wadin shi irko ginga annabu gabandi aga mu'mina kin gwaban da gabandi wa kadalika gabandi won irmo aguzum birga zamir mo ga baikan fondo no kan bakukan fonda dingana bora gidi ara sande iri asen irko ina annabsi
ikul marganta haw kirwo fillen se dan kisse kul kirwo dedin se katun annabin mai kisse irgo gide din se no irmu dukin bina tabbatandi irmu dukin tabbatan da addini abu wa kadhalika irgin no cimi iwan kisse de derra agatin se wazu agatin mumni se wazu wala yake wakil ko ci annabi qur'ana ra wa kadhalika kisse de derra irgi faida katun annabiyan mai icim yangai kan annabiyan mai icim annabiyan wani bisa da jirzan guhinka wal jirzan gu wal jirzan barfo banda irkum kanda afu kan ganda ya mandi cire iman kuban ni cire iman te zaman fa mai sanni kulum ta follanka boro ma de tak tak mat kan boran de bisa wani a yake ka annabiyan mai i won diyotara irku subhanahu ta'ala dona fo wala annabiyan wani go farfura afadin mugu har ya hare kwar fura amma isan ne kurgo zumbucir banda daidai matkir ko subhanahu ta'ala zuman da tangiro tira wa kadhalika irgidi kisra kan annabi Muhammad alaihi salatu wasalam cinci ko no kiga cimandi kisno ce kan annabi Muhammad alaihi salam diyawno kan cinci zama haikan ya tirse bayan nigi garbani isra'ili iwantire ya hantumante kan ijabai da haribo kan itu kan annabi bangandi ya haribo tugu kan annabi bangandi wal kan qur'an ni bangandi sonke idi kan wallahi qur'an ni bangandi nge musuliki bangandi cindo igumi bo mani bangandi amma qur'ana ni bangandi wa kadhalika abu faida kirgudu kisra kan irgudu hujja kan ga suka gabu burku kan burku banda da daily tarihi bai daran lecture kafa sanni do hari to kunni gidi ni bora yagal zannu wonu gondu borjina hanne yi wanda sabai dangi isanne du fonde ki gana da fondu kulkan adam mai zikande to ni cew tarihi fra haikan ni bora dun kubanda ni kubai da boran ya dinga hayarin kan ni codin ngunu gin ga kasne ni hujje mu gawu kan ni gin ku bora zai da ka da zerin da man ka da zerin ke fahman da ni bai fonda kan ni gin ku bora fahman di wa kadalika kisira irgudu misali kariyan kirku subhanahu ta'ala kar kabori illa da bandi kan a ganan borman ladabu da dai ma burgin hanna goyo kati ka halazi ni mun gorin gan mahallasi wallala kan halci hayakati ka halci ni mun gun mor hayad misalci asin ko ne hakika tabbat ati iwan kisira tasiyal lakal kunisi za annabiyan mai dubore kai nan annabiyan mai doran di irko ne tabbat hakikati won kisira tasiyan lakal kunisi wa kadhalika ilgidi kisra haikan kisiga margu katin ko subhanahu ta'ala hikim bambata foyen kirko ya bangane bore shi kisira dangane kirko ne tabbat aka aran sikatul labariyan kai ga kartandi labariyan kan bin kirandi mai kai kurse da koy bori labaran lahad wani yanka da hikmatun baliga hikim kan ga toccan fase amma boryan irkoi ne isu wazuta ya dinga ya kisi dede kabur wazunda da dai ne sai labu filanu bore liwatu no ite kan na irkoi ni labu tutu to nu moni gin bon gayin liwatu ga ine sai labu filanu bore madiyan bore ite mana ne si dina kasan den ininge fatauce tutubu da car tuta wani sindir ku subhanahu ta'ala ni halcandi nimo ni fatauci zo ni gun gayin da ne si dina zabyan da hikan gi himan do wadi yankatun bodine kayen bisa haikan do tarihi fondara wa kadhalika irku subhanahu ta'ala gini annabsi irno gede din se kissa kan borin da kisse kulu irgide din se kissa kan borin da kisse kulu wadin banda aga teni se wazu dabor kan nufon dagan su irku subhanahu ta'ala ga kissi de da nafsi har banda kan irku subhanahu ta'ala da kissi bai kibabur kulu zama hay kursi ne kadde irku subhanahu ta'ala ga bai wadin banda irku ajinno hay kulti ya dinga ngunu kissi bai kibabur fu kulu wani mo irko si dare irko si dirnya ya dinga kirko ni ngide da annabci kissa hannu matkan misal yusuf kissa irko ni sambu zasin tinakal bananta de da kan gubur jauka agin fahman din da yusuf mai kati yusuf
da sanda kadi da hanne kan Yusuf tame lokutu kan irku subhanahu wa ta'ala kan da sai fili za kissa sun tina kalbananta hatta bani isra'ila kan yangi ninge gonda beringe gonda tirngi gonda tarikh kan izon kum Yusuf kissa ga ibe kan wallahi kan irku ne nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi itabbatan ne kan wallahi annabi kissa kan go'asi ay sahabu rikmisin ge kisse zami wani ya tariku wonu gonu da hawar ko wani kitir ku annabuga alaihi salatu wassalam wa kadhalika kis fondara irga di fonde kenyan igan ka addina tunan dirga danga da kissa da tarihi ngono alfage na fanda ka hadisi tunan di irga hankuna alfaga nika ka hadisi fillah lazim kan nimci bora kan ga fil waradin mainu man borno to za waradin kan ga fil kalam ko sahabai ga kan sahabai bin bodin gebon nan kan boryanno jiri kan ihai da jiri kan borabu labu kan borno dum fodimno hayo kuli gidan yi walki sira wannan no ga nayin bai hadisa sahino wal hadisa man ce sahino hadisi wani ya tabbati wala man tabbati dina ta borna ne taga kan iga na ne igi yaddan da a wanda yara to kuli ga hadisa san bi goida wa kadalika din ta borki man ne yaddan da asinda adil tare wala sinda nane wala sinda jaro asa hadisi kuru hayin fura sai tarra yinya sai ngumo fanda hadisa is goida ya dinga di tarihi bayyan kissa bayyan ngono alfaga ina fanda no hari ka hadisi to nan boriya wa kadalika kissa bayyan no guna ina fanda labai koydi jinyan do hari labai in koydi jina kissa bayyan no nan ina fanda yin dan dirka doctor tari do hari kun safare kulkan gono kuna nigar kai dingawno boray tunda safare ni turi filan dur filan da safar man gano ne fun tarihi ran wala fun wa kadhalika da la baybu mu kundai la bay dun kaye bisin diklabu hauzun da imtir hantum ka doka da ara kirsi gidiyan da ara ka kitiyan da ara ka hauka tafar kani yakin filano burkanta yakin filan yakin ni ga dukkanda labu gaba yawo talkai ga ba yawo jinfune ga ba yawo hayo ku doken no kayan ini sinja ma manni fundai tarihi rani ko ci sambukan de wa kadalika dirka fato chudo hare ni gar fato chudo on kun fondu kul kan borgan ka fato ci da dai ni ya fato ci be no ni bani mun ba kanim do na fanda azanci bambate kayan wato bore na fanda kinge azakai margunda bera kan imargu wa kadalika ndu fonde ki gana ka fato chude da ni ba ni man ba kan fonde dingana fonda mu beral mu manni funda tarihi rani ko asumuka wa kadalika dabiya siyasa do hari tire go gusam parkate ki wala siyasa ra matkani gin siyasa te do fonda kan nigudu labu kamai nigudu jama bore gabani amma fonde kan digana ala tilas ka dinye tarihi ragidi bore kan te ma fonde kan gan ka te ma wa kadalika dabiya addina do hari irga ka addina manda mai tarihi no kuna hatta annabi ni go sanan kadai ma ti tarihi bare shi annabi alaihi salatu wassalam kan kan addina digo ga salan annabi kisabo ba hadisi wani go sanan daga tarihi ni wode bare shi wa kadalika diriye da su bana tai do hare da yankan yan bore gina fanda kayan ni goran din iyalo bani ni goran din hanga sine bani ni goran din jama bani da kan ga bejen ni to borjin hanne no ko guna bor fo kan daga bori da goyyen kan ike masambu burone ada masambu burone ga min yamtin mutun go kulu mun marugu cerra kullu da hannun du da su bananki asena alfofo ne fatashabbahu in lam takunu mithlahum in tashabbahu bir rijal falahu dondon ba ka raste ikini zan bar mu dondon da bur hannu a macikil mana bonkane no wa kadhalika diriye chawodo hari zan kai maka ka chawlo kolera walim ka chaw makarantera ngamo kadhalika tarihi no ina fanda kan zanka tarihi ta birse kan zankai kulken yante alfagu beriyan to ini manan dino alfage za igo zanka tarera wanda ce tarihi ngunu bore gina fanda halin guna kan zankai dan tarbiyya hannara ki da jawon din fondara wanda ce haribo bu gona kan ya alfage fil tarihi fondara alfage tirbo bu wallafi tarihi fondara kan tarihi
bere no kanga nafa ndunyi kisim ballahara borkul kan tarikh bere ni bore nafa wa kadhalika al umma nafa ni bore faji kare aseno alfagi i walla fi tarikhira tirbu kan ga haska bagumo kayan tire dinna fandai dinna fan tire agin ga kasne nima fahamda tarihi tire ga bagum ka alfagi wallafi danga irga ne abu tire da kan alfagi wallafi tarikh wanda la danga tarikh bagdad kan al-khatib al-baghdadi wallafi tirno kan ga beri zamse kuna kan tarikh wanda muhim ba nufur maktaba ila nigar tarikh tire iga hanska bagum ka ba tire kulu alfage mu kai ga hadisi wallafi dabara wallafi hadisi la tirbo bayan to hino ida yayi tarihi ila nigri matkan a tire ga hanska bagum tarihi do hare aga ba da hadisi wani ifo sai zamse tarikh fanni yo kan ga hasu butu kadalika fanni yo kan ga hanska yulwa a wanda bere go ga harbo mun tarihi lanu nugudu shari'a الدين بيري متكن تاريخ لا نقولوا أصلي بيري تاريخ لا نقولوا بوري كن ينقيد جنائي ونديرا يعني دول تاريخ أما يأكل مربو وكذلك أقول تاريخ تريكي ولا فيرا تاريخ دمشق ترنو بون كنجمو دمشق بوري بونين ولا في متكن دي تاريخ بغداد بوري ولا في يارنو ابن عساكر مو ولا في دمشق بوري في تاريخ وكذلك تاريخ نيسابور يقول كالحافظ الحاكم نيسابوري واللفي وكذلك تاريخ خوارزم يقولون كان ابن أرسلان يقولون إنه واللفي ترى وني يقولوا إني واللفنو إنجي لابي كان ينج بير لوكتو الدولة بمبتي كان يرى الفق بير باكوني يقول تاريخي وكذلك تاريخ الإسلام يقولون كان إمام الذهب واللفي أقول مجلد بوغو وكذلك أبرك كتير فوق لفك سير أعلام النبلاء كانوا تحل جزء تندي هنزا تندي عفوا وكذلك ابن كثير إنه مولف تاريخ تريكي ولف تاريخ فندرا إجاهس كباغمو إرسم دداما كانوا قول كسلن تريد مون أما إرجو وصل وني كل دهريجنو كان إرتي هل الفرو إروانا سيجر سبحانه وتعالى أما der furu sigirara irin sintin da annabi adam alaihi salatu wassalam ya ringa hinu mubasharatan irin furu annabi adam a wani kisara adam mai kiti adam wa kadhalika matna ringa bafunati da annabi adam kanga takahare wale mine kanga bore fatta matnul ku subhanahu wa ta'ala takanda kala ku kutu annabi adam aljannara bafuna dala bubu zumbu wannan kan annabi adam zumbu da mamaki kanta zumbiyan banda kako annabi adam buyan watka annabi adam bu haiken su ba kitila bu banda bu kalamu ko ken do hani annabi adam haiken furngin ko su bana tagame wani yakul insha Allah biya hinu su girara kadde bore mir ko bai ayno alhasan abubakar aygo sabin to nan burkun kan ne ga su girwa ne ra za alfagai wa kadalika dai hankasin hangasine dai hangal ko kun marganta aygo sabin to nan ko subhanahu wa ta'ala mir margus farala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنما دماؤنا وفية وإذا دعا داعي الجهاد فإنما أرواحنا هدية وليشهد التاريخ دوما أن غزة حرة أبية وليشهد التاريخ دوما أن سوريا حرة أبية يا كاتب التاريخ يا كاتب التاريخ